Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila na son adadin kuɗi da ya kai kimanin fam miliyan 20 don sayar da ɗan wasan gabanta na tawagar ƙasar Ingila Raheem a bazara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Biskit ita ce ƙungiya da ke gaba a sha'awar tauraron ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Ingila, wanda ƙungiyoyin gasar Premier ciki har da Fulham da kuma West Ham United ke zawarcinsa a cewar kafar yada labarai ta Cat Offside. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Spotlight Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke gasar La Liga da ke ƙasar Sifaniya za ta kasance a shirye domin sayar da ɗan wasa Vinijr akan kuɗi kimanin euro miliyan 150 a bazara mai zuwa. Don har tauraron na ƙasar Brazil ɗin bai sabunta kwantaraginsa da su ba a cewar kafar yada labarai ta Defense Central. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na yunkurin shiga gabar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a yunkurin ɗauko ɗan wasa Bilal El-Khanous daga Leicester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na son ɗauko ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ne domin mai mata gurbin ɗan wasa Eberechi Eze, wanda yake amincewa da yunkurin tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a cewar kafar yada labarai ta African Pod. Mai tsaron bayan tawagar kasar Switzerland Manuel Akanji yana son ci gaba da zama a kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kuma yana iya kyan amincewa da buƙatar komawa kungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray da kungiyar ɗin ke bida a halin yanzu. Club ɗin na kasar Turkiya suna kuma zawarcin mai tsaron ragar tawagar kasar Brazil Ederson da kuma dan wasan tsakiyar tawagar kasar Jamus Gundogan daga kungiyar Inter Manchester City, a cewar kafar yada labarai ta Football Insider. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din mai suna Spotlight Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko. Kungiyoyin gasar Premier ciki har da kungiyar kwallon kafa ta Bournemouth da kuma kungiyar kwallon kafa ta Wolverhampton na nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan bayan tawagar ƙasar Faransa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wato Azel Disasi, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ma ke zawarcinsa a halin yanzu, cewar kafar yada labarai ta Cat Offside. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, Atalanta da kuma Inter Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da AS Roma da Fulham dukkaninsu suna zawarcin dan wasan gaban tawagar kasar Italiya wato Federico Chiesa. Bangaren kungiyar kwallon kafa ta Liverpool kuma ta yi dan wasan gaban nata ga kungiyar kwallon kafa ta Newcastle United a matsayin wani bangare na cinikin dan wasa Alexander Isaac, a cewar kafar yada labarai ta Cat Offside. Makomar mai tsaron ragar tawagar kasar Kamaru Onana a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United a halin yanzu ta kasance ba ta da tabbas, tare da zuwan mai tsaron raga Senne Lammens daga kungiyar kwallon kafa ta Royal Antwerp. Shin koyaya masu shiga tsakani sun fara aiki ta ƙuru domin nemo wa ɗayan mai tsaron ragar kungiyar ta Manchester United wato Anthony Bayandar sabuwar kungiya, cewar kafar yada labarai ta United in Focus. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Spotlight Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko.